kawo Yamai babban birnin kasar mu jamhuriyar Nijar. General Tarme shugaban kasa Abdulrahman Chani ya halarci babban taro ko kuma zama na musamman da aka yi a Mahatma Gandhi babban hilin dandalin taro na kasar ta jamhuriyar Nijar domin halartar wani shiri na musamman na kawo sababbin tsare-tsare da gyaran huska da kuma kawo canje-canje a fannin shari'a. Da sanyin safiya a mai shugaban ya samu halartar wannan babban taro inda da zuwan shi aka tada tuta ko kuma taken ƙasa kamar haka. Jim kaɗan bayan sauraron taken ƙasa, shugaban ya zauna inda malam ko kuma kamar yadda muka saba a ƙasar mu jamhuriyar Nijar duk lokacin da ake kaddamar da wani muhimmin abu ake buɗe taro da kuma rihe shi da addu'a. Kamar yadda kuke gani liman ko kuma sheik shine ya jagoranci buɗe taron da kalmomi wato tsarkakakku sunayen Allah da roƙon Allah ya kare ƙasar mu ya kawo mana ci gaba da abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ƙasar mu domin mu ga ƙasar mu ta kai matakin da muke gurin mu ga ta kai, inda kai addu'o'i da sunan Allah da kuma roƙon Allah akan ya kawo mana ci gaba ga ƙasashenmu. Ba don komai ba domin mu a matsayin na musulmai mun yarda da cewa Allah yake yin komai. ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ويا بديع السماوات والياس المستغيثين يا مجيب دعوة المضطرين ويا إله العالمين منك نطلب حاجاتنا وأنت أعلم بها فقدها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام يا هادي يا نور يا مبين. اللهم أمنا في أوطاننا اللهم من أرادنا بشر فسلط عليه سيدنا بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Monsieur le Premier ministre,
Shugaban kasar General Darmai Abdulrahman Chani ya fara kira da lale marhaban da zuwa da kuma barka da zuwa na wasu mambobi na cikin gwamnati, inda ya fara amfani da damar wajen kiran shugaban gwamnati Prime Minister, ministan tattali da kuɗi Ali Lamin Mohammed Zain da kuma wasu mambobi na gwamnati kamar shugaba na wannan tawaga na wato refondation da kuma shugaba na kur data ko kuma shugaban gina ƙasa. A wannan mataki da muke ciki na refondation ankur ko kuma mu ci ginin ƙasa yana tafiya. Shugaban ya shirya wannan taro ne na musamman domin tunkarar shekara 2026 da kuma fuskantar irin kalubale daban-daban wajen ganin an inganta bangare na shari'a da kuma yin bayanai masu muhimmanci akan shugabanni na shari'a ko kuma ministan shari'a wato Dauda. Wani yana nuni da cewa shugaban yana shirye da bin duk wasu hanyoyi da ya kamata domin a ga an inganta shari'a. Shugaban ya bayyana cewa ginin ƙasa ya zama dole a ba da ƙarfi ta fannin yin adalci. Adalci kuma wanda yake nuni da cewa kowa ya zamanto adali a fannin shi. Wani yana daga cikin hikimomin da shugaban zai yi amfani da su wajen ganin ya ƙarfafa fannin shari'a, domin yana da matuƙar muhimmanci yin adalci wajen ganin cewa ƙasa ta fuskanci ko kotuna na ƙasa suna hukunci bisa adalci da kuma yin abubuwan da ya kamata ba tare da diba mataki ko matsayi ba. Shugaban da ya kira ga duk wasu mahalarta taron, inda ya musu sannu da zuwa kamar yadda muka ji a cikin farkon bidiyo, inda ya amfani da wannan damar wajen jan hankali da kuma kiraye-kiraye akan mahukunta na lauyoyi ko kuma masu hannu wajen yanke hukunci a duk kowace shari'a a faɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa suna da muhimmanci wajen ganin sun kai ƙasar matakin da ake buƙatar a ga kai, idan har sun yi amfani da kujerunsu da kuma ƙarfin da suke da shi har ma da ƙwarewarsu wajen gudanar da shari'a ta musamman, da kuma yin adalci akan kowane mai gaskiya a bashi gaskiyar shi kuma kowane mara gaskiya a bashi rashin gaskiyar shi. Shugaban ya ce duk wasu ƙasashen da suka kai babban mataki yana da muhimmanci a diba hanyoyin da suka bi domin a yi kiyasi ko kuma a ga irin matakan da suka ringa ɗauka ga al'ummar ƙasar. Shugaban ya bayyana cewa ginuwar ƙasa yana da alaƙa da zama towa adalai wajen al'ummar ƙasar da hukumomin ƙasa, wanda wannan yana nuni da cewa kowa a fannin shi wato a kujerar shi ko ma kowa wata kujera ce dole ne ka kasance adali kamar yadda ya waɗi a tun shekarun baya. Wannan ya tabbatar da cewa har zuwa wannan lokacin shugaban yana cikin ƙudurin shi na ganin cewa duk wasu matakan da ya kamata a rinka ɗauka wajen ganin cewa an gina ƙasa ba a yi sanyi da su ba. Idan muka saurari jawabin nashi, yana nuni da tabbatar da cewa baya da wani guri da ya wuce ga duk wani mai laifi ya fuskanci hukunci, da kuma tabbatar da duk mai gaskiya ya samu adalci an kuma wanke shi a kowane fanni. Idan za mu diba a ƙasa baki ɗaya, babban abu na biyu ko kuma na farko ma za a iya cewa kasantuwar gaskiya ko kuma kafuwar shari'a a cikin ƙasa yana da matuƙar tasiri wajen kafuwa da ginuwar al'umma, har ma ya kasance al'ummar ƙasa sun zamanto mutanen kirki. Idan da za a yi amfani da ƙarfin da yake akwai wajen hukunta duk wani mai laifi, da za a waye gari ya kasance duk al'ummar ƙasar tsaftatattu ne. Wato tsaftatattu ana nihin cewa duk wani mai laifi za a iya sauke shi daga kowace kujera ko kuma a mayar da shi gefe idan har yana cikin tahiyar gwamnati. Idan kuma baya cikin tahiyar gwamnati yana cikin al'umma ne, to zai kasance bara gurbi ko kuma za a maida shi gefe ya kasance duk wasu abubuwa da ake yana kan gefe. Wannan dai matakai ne wanda suke da alaƙa wajen ganin cewa an gina ƙasa. Wannan kuma yana nuni da cewa ƙasar shugaban a shirye yake ya ga ƙasar ta samu ci gaba da kuma yi mata sababbin garan bawul wajen ganin cewa an yi abubuwa masu muhimmanci wajen gudanar da shari'a. Duk da kasantuwar al'ummar ƙasa suna ga akwai wasu wurare inda ake kasawa wajen kasa yin hukunci ko kuma wajen kasa yin adalci wajen wasu masu ƙarfi a cikin ƙasar, amma shugaban yana fatan ganin cewa wannan zargi da al'ummar ƙasa suke yi ma ko lauyoyi ko kuma kotuna na shari'a na ƙasar ta jamhuriyar Nijar an yi abubuwan da zai share ma mutane tantama. Wannan ko shine babban dalilin da ya sanya shugaban ya zaɓo manya-manyan lauyoyi na faɗin ƙasar aka gudanar da wannan abin a gaban idansu, har ma aka ajiye su a kujeru na gaba-gaba ko sahun harko, domin ya kasance suna ji suna kuma fahimtar abin da shugaban yake waɗi, su kuma fahimci irin shan kunne da muhimmancin da yake akwai wajen kafuwar wajen zaman wannan taron. Wannan dai labari ne wanda yake da matuƙar tsaho ko kuma yake da tasiri, amma dai a takaicen takaitawa shugaban ya yi kakkausan magana da kuma jan kunne mai matuƙar muhimmanci da tasiri
wajen ganin cewa duk wanda suke da hannu wajen gudanar da hukunci, wato kama daga lauyoyi, masu bincike, masu yanke ƙara, har ma al'ummar ƙasa, mu kasance adalai. Shugaban ya ƙara bayyana cewa ba za a lamunce ba a ci gaba da tafiyar da mulki ko kuma a ci gaba da gina ƙasa wasu suna warwarewa, musamman ma jami'an tsaro su yi bincike na musamman su kama mai laifi ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan, amma a kai shi kotu a wanke shi. Shugaban ya bayyana cewa ƙasa ba za ta taɓa lamuntar wannan ba. Ya bayyana cewa akwai lauyoyi kuma masu kwatanta adalci. Shugaban yana fata da kuma buƙatar su ƙara ƙaimi, su ƙara sake dantse wajen ganin sun linka ƙoƙarin da suke a halin yanzu, ba don komai ba domin ƙasar ta yi alfahari da su, musamman ma wajen kawo abubuwa masu ci gaba a cikin ƙasar da al'umma. To dai shi ne a takaicen takaitawa dai, kamar yadda muka fassara muku kaɗan daga cikin kalaman na shugaban gwamnati, shugaban ƙasa mai daraja Janar Dramé Abdurrahman Chani, inda daga cikin mahalarta taron akwai gwamnan Yamai da wasu mahukunta na ƙasar, musamman ma shugaban gwamnati Premier Minister Ali Lamin Mohammed Zain. Wannan dai shine a takaice. Ga bidiyon ko kuma kaɗan daga cikin jawabin da ya yi da harshen Faransanci ga masu buƙatar saurari. Et d'autre part des attentes de notre peuple. Cette thématique nous oblige à construire de nouvelles approches et ce faisant vous offre la possibilité historique d'envisager les meilleures perspectives en rupture d'avec ce que nous avons vécu jusque-là. Elle nous oblige aussi à mesurer les enjeux de l'heure et la portée historique de nos actes, surtout dans un secteur aussi important que celui de la justice. Je vous invite donc à saisir cette opportunité de la refondation pour réformer notre justice en profondeur, lui donner une nouvelle vie en phase avec les aspirations du peuple au nom duquel il est rendu. Vous devez, dans la prise en charge effective de votre thématique, vous départir de toute passion pour vous interroger avec humilité et en digne agent public assermenté dans les termes suivants. Le peuple, au nom duquel la justice est rendue, est-il satisfait de la justice? Les citoyens ont-ils confiance dans leur justice? Quelle insuffisance constatons-nous? Quelle réforme et quel changement de culture devrait être entrepris pour donner à la justice toutes ses lettres de noblesse? Quelle responsabilité nouvelle pour la justice en rapport avec le respect de notre souveraineté, la défense des intérêts de l'État du Niger et la protection de notre société en cours de refondation. Mesdames et messieurs, les réponses auxquelles vous parviendrez doivent aller dans le sens de formuler des propositions concrètes et réalistes pour aboutir à des réformes pragmatiques et efficaces à même de refonder notre justice. Je vous exhorte par conséquent à aller au-delà de l'approche habituelle qui consiste à toiletter les textes dans le cadre d'un séminaire. Je vous exhorte également à évaluer les moyens matériels et financiers pour réussir une telle réforme. Toutefois, sur cette question des moyens matériels et financiers, vous savez tous, nos forces de défense et de sécurité se battent au prix des sacrifices suprêmes pour protéger notre pays contre les forces du mal. Et comment nos concitoyens se mobilisent
au fond de solidarité à toutes et à tous nos martyrs. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala qui leur accorde sa rahma et que leur âme repose en paix. Vous comprendrez alors que dans ce contexte, je ne ferai aucune promesse irréaliste et démagogique. Néanmoins, je puis vous assurer que le gouvernement jouera sa partition, Inch'Allah, en mettant à la disposition de la justice les moyens nécessaires pour l'accomplissement de la mission, comme nous l'avons d'ailleurs toujours fait depuis notre accession au pouvoir. Mesdames et messieurs, à ce stade de mon allocution, j'aimerais partager avec vous ce qui relève de mon intime conviction. Je reste en effet convaincu que la justice est avant tout une question d'homme. Une question d'homme dans ses rapports avec la vérité, le droit et la société. D'abord, le rapport avec la vérité. A-t-il le souci de la vérité et la volonté de la défendre? Si la réponse est oui, il va alors œuvrer à la manifestation de la vérité pour ensuite la conforter aux moyens du devoir tel que doit le faire normalement le bon magistrat.